to ga wata nan dan gari da dan kokowa na gaskana shege yaro na yaron gawa mai walkin nan wannan ba ta kai ba to wagare za ta kai wallahi cha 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 wallahi ta wana sa kokowa kare dibili yadda cika sai dai amma Iliya Zargo ya ɗauki ladan Nura Sanko. Iliya Zargo ana lawali out dan tela. Na ga ya ɗauki ladan Nura San Nura ce ya ɗauka. Cha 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 cha. To! Nan ma akwai kokowa. Bayan wagga ta ƙananan ƙwari. To! Wanga mai irin zabo Aliyu Salau. Haka ne an kai kokowa wata shekara da lawali abu dan tela da lawali dan tambayi ana wannan hili ya ne aka yaka to wallahi ai birgima an kaka daga can wannan shi ma ya yi kokowa wanda bai da bancan nan ya kaga ko Aliyu Salawa ke to jama'a suka raba kokowa ba ai kokowa ba ta zo mai tantabara da Allah wani sha'ara bin dala dari har Allah ne sa ta zo mai tantabara kiriri champion kai hey ci da ta zo da tantabara ta jika da shi da tantabara ta jika to yayi da shi da tantabara ta jika to albitar a shiga kauta ba lawali mai gari zai dauka lawali mai gari ya dauka ya dauki yaran tasu mai tantabara dan gwari ba ga daga dan gwari babu kai an ce su waje ba